أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بركة مرسادو أن مسلاتي من البركة مسجد الممتاز كنا نغرغو ماري أغري ميدغوري. يو إن شاء الله تعالى منا يمتشن جمعة 14 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 1 ga watan 5 miladiya ta 2026. Majalisinmu na karatun littafin Al-Adabul Mufrad na Imam Al-Bukhari. Insha Allah ta'ala za mu tashi babi na 305, babun kenan babin nan da yasa bai sa masa abin da yasa bai sa mai title ba yana da alaka da babun baya ne. Duka magana ne akan su kan wani. Hadisi na 732. Haddathana Abu Ma'mar qala haddathana Abdul Warith an Wasil maula ibn Uyayna maula Abi Uyayna qala haddathani Khalid bin Urfuda an Talha bin Nafi' an Jabir bin Abdullah qala Jabir dan Abdullah al-Ansari Allah ya kara masa yadda yace kunna ma rasulillahi. Wata rana inji Jabir yace muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna tare wartafa rihun kabitha, kawai sai muka ji wata iska, wani wari mara daɗi, muntina mai ɗoyi ya taso. Muna zuwa da manzon Allah kawai sai muka ji wani wari, wata iska mai ɗoyi ta tunkaro inda muke. Faqala annabi sai ce atadruna ma hadha, shin kun san menene wannan ɗoyin da wannan warin da kuka jiyo? Hadhihi rihul ladhina yaktabuna almu'minin. Mazala yace wannan ɗoyi ne da warin wadda suke zama suke cin naman muminai. Kenan kafirai da munafikai da suke zama su dinga cin naman muminai, wannan warin su ne, wannan ɗoyin su ne, shine iska ta koro mana muke ji. A cikin littafin Amradul Lisan Aiman yake cewa me faru to yanzu gashi dai ana cin naman mutanen, gashi dai ana gibar a zauna a ambaci mutum da abin da in da a gaban shi za a faɗa ba zai so ba. To ya kuma ba ma jin warin. Sai ba da misali, Aiman Muzayyin sai ba da misalin cewa abin da ya faru kamar me tara fatu ne. Lokacin da mutum yanzu ya buɗe ɗaki ya fara tara fatu, idan ka shiga ɗakin a karan farko, idan fata ta kwana ta ƙara kwana, ko da an sa mata gishiri, kana shiga ɗakin za ka ji wani ɗoyi na fatar. Amma idan kai kamar minti 3, 4, 5 za ka ji ka daina jin ɗoyin, za ka ji iskar cikin ɗakin fatar da waje a hancinka ya zama ɗaya. Me yasa? Saboda kana cikin inda matsalar take. Aiman sai yake cewa saboda kai ma kana ciki, shi yasa baka jin warin kanka da kanka. Bodari ai baya jin warin jikinsa. Yanzu waye zaka samu wadda zai ce bai zama ya ambaci wani da abin da baya so? Ai yana wahala. Da mata aka sani da gulma, su dinga zama suna maganan wani ko maganan wata, abin da inda za ta ji ba za ta ji daɗi ba. Yanzu abin ya zama an yi 50-50, maza na yi mata na yi. Su matan cewa ma suke, maza sun karba. Giba shine zikru akhaka bima yakrahu, ka ambaci dan uwanka da abin da baya so, ko da wannan abin yana yi. Sabbai suka ce ya mazala in kana fi akhi ma aqulu, in ya zama shi dan wannan abin na faɗa game da shi akwai yana yi, halin sa ɗabi'a sa ne ko sifar sa ce, mazala sai ce faqad bahattahu, in kana fihi ma taqulu faqad bahattahu faqad tabtahu. Ai in ya zama dama ka faɗi abin da ka faɗa akan shi, ɗabi'a sa ce, halinsa ne, amma baya so, ai shi dama kai gibar ma.
manzo Allah ya ce in lam yakun fihi ma taqulu, in ya zanto abin da kake faɗa game da shi wannan mutumin babu a tare da shi faqad bahattahu, nan kuma kage ka masa, faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Allah ya ce sun ɗauki wani zunubi babba, da ka kage ne, shi kuma kage ya fi ma gibar muni. Da ka idan har ka san za ka faɗi magana akan mutum, ka san in ka faɗa ba zai ji daɗi ba, in a gaban shi ne ka faɗa abin zai ƙona masa rai, wannan abu kuma ɗabi'arsa ne, halinsa ne, sifarsa ne, ka yi giba. Idan kuma ba halinsa ne, ba ɗabi'ar shi ba ne, ƙarya ka masa, to yanzu abin naka ya zan buhutu. Malamai suna cewa, An-Nawawi a cikin littafinsa Al-Azkar yana cewa idan abin da ka faɗa game da mutum, shin wannan abin ta ɓangaren addininsa ne, ya ce ka yi giba. Mutum ne ka zo ka samu wani sai ka ce masa wane idan yana sallah wallahi abin na mamaki sauri yake yi, ba san me yasa bayan sallah a hankali ba, ko kuma wani yana sallah sai na yin sallah doguwa, gashi dai abin da ya shafi addininsa ka faɗi, ko wane wannan yawan azumin da yake ba zai cutar da shi ba kuwa, kullun azumi yayi gobe ya huta jiya ta, kaga fa kullun ramewa yake kare, amma yana dan baya dan cin abinci ma shi kullun yana azumi game da wani abu da yake na addini, ko wanda shi ya daga sama kai magana akan wandansa, ko kullun yana yin asuwaki ya rike abin sunna kai magana akan asuwakinsa, ko mace tana sa hijabi kai magana akan hijabinta, ko dai ta fuska in dai abin ya shafi addinin mutum sai ka zo ka soki addinin mutumin, ka faɗi wani abu game da shi akan addininsa wadda wannan abin fa yana yi ba baya yi ba wai ƙarya kasa ba yana yi, amma inda a gaban shi zaka faɗa ka san ba zai ji daɗi ba, ka yi giba, ka ci namansa. Akwai ta riwaya duk da akwai maganganun malamai kanta, wata rana wasu sahabbai suna zuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su biyu, sai ɗaya ya ambaci maganar wani ma wani, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ci dauki gatsin kenan saka cakwaranka, yana saka cakware kawai sai ga gudan nama, ce wannan na me, sai ce wannan naman mutumin da kai magana akan shi ne ka gani a sha a bakinka. Wata riwaya ce ku firzar da bakinku, suna fiza sai ga jini ya fita, yace wannan shine jinanan mutanen da kuke magana akan su. Musulunci yayi abin da zai tare mana mutuncin mu, ko da fa wannan abin ɗabi'ar mutum ne, halin mutum ne, sifar mutum ne, ba a so in dai ka san ka faɗa ba zai ji daɗi ba, ka yi shiru kawai. To malamai suka ce idan kuma abin da in na faɗa zai ji daɗi fa, suka ce shi ma kar ka fara, daga nan zaka ce ai yana kaza din ka faɗa zai daɗi, can sai ka ce amma ka san matsalarsa guda ɗaya ce, gibar ta zo. A toshe ƙofar ɓarnan kar ɓarnar ta zo, an gane? Akwai kuma lokacin da mutum zai yi magana game da wani abin da baya so, abin da ya shafi halittarsa da Allah ya masa. Mutum ne Allah maɗaukin sarki ya yi shi gajere, idan a gaban shi ne kace masa Malam Muhammadu gajere, gashi ne gajeren ne, amma ba zai ji daɗi ba, to a bayan idansa idan ka faɗa ka ce wane gajere, wane ai gajere ne, yanzu ka yi gibarsa. Amma a babun kwatance malamai suka ce babu laifi, a babun kwatance mutum ne ya zo yana tambaya a anguwa sai ce Allah jama'a ina neman gidan Malam Muhammadu, kuma an ce mina wannan anguwar, sai ka ce masa to matsalar muna da Muhammadu a anguwan nan fa sun kai 5 gaskiya, kuma duk ban san inkiyarsu ba san sunan iyayensu ba, latana fara ko za ka gane nakan. Akwai dai wani Muhammadu shi dogo ne, akwai wani Malam Muhammadu shi kuma gajere ne. Yanzu in a gaban shi Allah ka ce masa gajere zai ji zafi ba, a babin yanzu a ta'arif a gane shi ko a fahimci waye ko ana neman sa dan wannan kai nan ne baka yi giba ba. Amma kawai ka kalli sifar mutum ka dinga magana akan ta wadda in a gaban shi ne zai ji ciwon ta a babin halittarsa, to ka yi giba. Illa ta biyu shine kuma malamai suna cewa duk lokacin da ka soki sifar mutum ta halitta kai magana akan ta, yanzu ba wai matsalar ka da shi bane kadai, matsalar hadda Allah a ciki. Saboda ai ba shi kansa gajeri ba shi kansa baki ba shi kansa dogo ba shi kansa kato ba. Mun gane karatun? Allahn da ya shi haka, Allah ne haka ya so ya ganshi. Wallahu khalaqakum, Allah ne ya halicce ku yadda ya so ya ganku, ma ta wanda abin da kuke aikatawa. Allah ne ga dama ya ganka dogo, ya ga dama ya ga wannan gajere, ya ga dama ya ga wannan kato, ya ga dama ya ga wannan fari, ya ga dama ya ga wannan baki.
da haka a babin halittar mutum ba a so kai faɗa abin da ka san ba zai ji daɗi ba. Hakan nan a babin ɗabi'unsa da halayensa wannan ɗabi'un ko da kyawawa ne in ka san ka faɗa a gaban shi ba zai ji daɗi ba to kar ka yi, ko da munana ne kar ka yi. Kada ka zo ka ce kai ban san wane shi fara shan sigari ba wallahi da kuma mutumin kirki muna zan da shi lafiya kawai a shekarunsa da girman sa ya je fara wannan harkar fa. In ka faɗa a gaban shi ba zai ji daɗi ba gashi na shi sigarin quiet sure kai gibar san baya wajen. Wani wai sai ka ga yana Allah karan tsayi in aka ce wani yanzu fi sabilillah magana da kake akan wannan me amfanin ta sai ka ce to mene ni ko da yana wajen ai zan faɗa ka bari ya zo mana. In ka faɗa a yana wajen kes ɗin ya canza daga giba ya koma cin fuska shi ma shari'a ta hana. An hana ka yi giba an hana ka ci fuska. Idan ka ce bari ka masa da wasan ma an hana la yaskar ba'dukum ya alladhina amanu la tasmini yawwa la yaskar qawmun min qawmin asa an yakunu khayran min wala nisa'un min sa'ala an yakunu asa an yakuna khayran min hunna. In ka ce bari ka masa da wasa sai ka ce ya malam dogo ya labari malam dogo a zolaya nan ma Allah ya ce kada sashi yake wa sashi zolaya Allah ya hana, giba Allah ya hana. In ka kalle shi kai tsaye kace masa wane kaza cin fuska shi ma shari'a ta hana. Da haka abin da yafi kamata ka shine in dai abu da ya shafi ɗabi'an mutum ne kai shiru. Malamai suna cewa ka kula da wani abu fa babu ɗan adam da ubangiji ya yi shi komai nashi daidai sai manzon Allah. Kowa sai ka samu a jikinsa akwai makusa. Dukkan mutum dukkan mace ko da a ganinka kamar ta zana kanta da kanta sai ka samu akwai lapsus guda ɗaya. Zaka ce wallahi kominta daidai ne matsalar ta kawai ta yi faradewa. Kominta masu son farare kominta daidai ne amma kuma kafarta wallahi yatsunta ne ba su min nisi da raba yatsunta sun yi faffaɗi ko ba na son yatsu mai masu faɗi. Dole sai ka samu a kona da Allah ya ajiye wanda dinna wa cewa wannan bawa ne kuma haka Allah ya so ya ganshi. Da haka a babin giba kaka kuskura ka taba ɗabi'an mutum in ka san kai magana a gaban shi ba zai so ba babu ruwanka. Hakan nan malamai suka ce fa a babin dukiyarsa in ka san kana magana kan dukiyar shi in yaji zai ji ba daɗi babu ruwanka. Ka ce ni fa jama'a wani kwanan nan fa irin kuɗin da yake kashe fa abin yana bani mamaki anya sana'a sai yake samu ina ruwanka. In ka fara magana akan dukiyarsa da kudinsa da samunsa nan ma kayi giba nan ma baka tsina ba malumi. In ka fara magana akan cewa ka ikon Allah wani fa yana kwanan ya fuskanci jarabawa dan ce fa da yake da yana siyan naman miya yanzu baya iya siya fa kamar kasuwar ba ta kai mishi yadda yake bukata kayi giba. Ya za a yi kai shiru likulli imrin minhum sha'anun yughnihi kowa Allah ya ce mun hada shi da abin da ya ishe shi. Ni akwai abin da yanzu Allah ya dora min wallahi ya ishe lissafi haka malam su haka alibur haka kowa yanzu akwai damuwa da ta ishe shi Allah ya ce ka ji da naka damuwar mana. Sannan hakan nan malamai suka ce kuma ba a yadda ka faɗa abu akan mutum game da mahaifinsa wadda ka san ka faɗa zai ji ciwo ba. Mutum ne Allah ya mishi jarraba mahaifinsa dan sigari ne ko mahaifinsa manemin mata ne ko mahaifinsa mai ƙarya ne ko mahaifinsa kaza ne in ka faɗa a gaban shi kaga ai ba zai ji daɗi ba ko. To idan a bayan idansa ma ka ce kai baban wani abun mamaki wallahi da girman shi fa amma makaryaci ne inda za ka faɗa a gaban ɗan shi zai ji ciwo yanzu ka yi gibar baban ka yi gibar ɗan biyu kai. In baban shi yana wajen zai ji ciwo in ɗan shi yana wajen zai ji ciwo mutum biyu yanzu ka zalunta. Hakan nan ɗan mutum shi kai ikon Allah wani fa wallahi yaransa ga sunan dai abun mamaki wallahi dukkan su 'yan iska. Ai ba mutumin da zai tsuguna ya haifi yaro ya mai suna ya mai yaran tarbiyya ya girmar da shi kuma ya so ya zama dan iska ai babu ai. Kai ko ecomoc da kuke kallo ba sa su yaran su gaje su ecomoc sun dai mai da abin hanyar cin abinci amma ba ecomoc duk abu idan zai yi a gaban dan shi ne ba magana sa mai kyau yake yi duk wannan magana ta ecomancin a gaban yaran shi baya yi kuma tarbiyyar da yake ba a yansa ko kai normal din dina wahala ka ba dan kai wannan tarbiyyar gashi ecomoc ne baya wasa da karatun yaransa matuƙa musamman karatun Qur'ani shi kuma gashi dan iska. To yanzu sai ka zo ka soki yaron akan babansa kace kai baban wani fa ecomoc ne fa
wallahi kuma ga yaron shi masha Allah tabarakallah amma baban shi ya kuma ne in a gaban shi ka faɗa ba zai ji daɗi ba to in yanzu a bayan yaron maka faɗa kayi giba hakan nan malamai suka ce tsakanin mata da miji idan yanzu a gaban miji inda zaka ce wa matarsa ta fiye fita anguwa da yawa ka san ba zai daɗi ba a bayan shi sai kake cewa ni na kasa gane magana matsalar gidan wani fa abin mamaki kullum matar shi tana anguwa yau ta fita gobe ta fita jibi ta fita kai me kai da kan matar na gane cewa kullum ta fita anguwa matar ka ce mu gane karatun mana akwai mutumin da a anguwa idan kana so ya gaya maka mata masu fita kullum in ka same shi zai madis di ya san su Allah ce matar wani kan ba a santa ba a anguwan dan ba ma gani tana fita sosai amma matar wani jiya ma da kalan kaya ka za ta fita kayan nan kuma ta sa shi sati biyu da wuce kamar suna ta je da shi ko aure duk zai baka bayani in ka san idan ka yi magana akan matar mutum in a bayan idan shi in a gaban shi ba zai ji daɗi ba dan ka taɓa haƙƙin iyalinsa ko da abin iyalinsa na yi a tana yin fita anguwan a tana yawan leƙe ɗin a tana kaza to in ka faɗa a bayan shi ka yi giba amma akwai inda malamai za mu zo mu magana suna cewa akwai ta fuskar da za ka iya nusantar da mutum ko kuma jan hankalin mutum ko mutum nasiha amma kuma nan ma ne ka sai ta yi aiki an gane? wadda su ruwankan nan ba sanyi na gode ka sha wannan mutuwa akwai sanyi an gane? ba a so hakan nan miji akan mata hakan nan mata akan miji in ka san idan a gaban mijin ka faɗa ba zai ji daɗi ba game da matarsa ka sha tukunna to in ka faɗa a bayan idan shi ka yi giba in ka san akan mata ne inda a gaban miji zaka faɗa bayanan ka faɗa ka yi haka ita ma tsakanin su matan mijin wance ya fiye faɗa mijin wance ya fiye yawan bulaguro mijin wance ya fiye ɓata rai mijin wance ya fiye kaza inda in a gabanta za a faɗa da ciwo to an faɗa a bayanta matan su ma sun yi giba an gane malamai suka ce kai ƙarshe fa har ma'aikacinka inda in za a faɗi wani abu game da ma'aikacinka zai ma ciwo a gabanka ne in aka faɗa a bayanka an yi gibar ka kai ubangidan an yi gibar ka ma'aikacin naka an yi gibarsa kai annawawi ya ce a tufafin da kake sawa inda idan za a yi magana a gabanka ka ji ciwo ko inda za ka ji abin ba daɗi to an yi baka nan an yi gibar ka wani sai ce kai ni na kasa gane rayuwar wani fa kullum kayan shi baƙaƙi akwai mutum haka yi akwai wanda za ka kullum kayan shi farayi wani kuma kullum kayansa baƙaƙi to idan ka ce kai wani fa ni abin mamaki abin yana ɗaure min kai ban gane kima shi na kullun kaya baƙaƙen nan ba fa inda in ya ji zai ji ba daɗi to me yake nufi da kullun kaya na baƙaƙe inda zai ji ba daɗi to yanzu idan kai wannan maganar kayi gibarsa kai malamai suka ce ko da ma wani abu ne da Allah ya sa mutum yake yi a jikinsa intentionally ko unintentional kayi giba kasan akwai abin da mutum haka Allah yake halittarsa da shi akwai kuma mutumin da mimiki ne ke yau da gobe zai ga wani na abu sai yake dan kwaikwaya sai zama jiki yanzu idan mutum wannan yarinta irin lokacin da yana dan matashi ana ganin ana tafiya ana dan daga kafada haka ana dan gyara kwala kaman gaye ne kun gane ai lokacin ana yarinta da zaka samu lokacin da ake sa kwalashin ba haka ne ai kaman gaye ne kana tafiya kana dan daga kaman kwalla kana dan gyaggyarawa haka gaye ne ai tun ka dauki abin a samartaka ya zama gaye zaka yi da jikokinka ma kana yi haka ne to akwai abin to yanzu wannan inda idan ka faɗa a gaban mutum zai ji ba daɗi to in ka faɗa a bayan shi nan ma ka yi giba kai malamai suka ci hatsa laƙatu huma Nawawi ya ce idan mutum ya fiye dariya sai ka ce ikon Allah ni shi kuma rayuwar shi abin mamaki wallahi rashi baya ɓaci kullum shi dai fara'a dariya kullum shi dai yana cikin fara'a inda zai ji maganar in kayi ta ba zai ji daɗi ba to kayi gibarsa hakan nan ɓata ransa ba shi kuma wani fa masha Allah baya dariya abun mamaki za a zauna da shi wata guda ba wanda zai ga dariyarsa haka yake shi kuma fuskarsa abusan kawai fuskar shi a tirnike baya dariya akwai mutane haka
za ka ga wani kun yi zaman sati guda da shi ba wanda isa ba ku labarin an ga yayi dariya. Kamar shekaran jiya ko shekaran yake labarin wani mutumi an ce a sati 2 su ɗaya ga yayi dariya, 2 weeks su ɗaya ga yayi dariya. Duk magana za a yi magana normal amma yana wahala ga yayi dariya, shi kawai fuskar shi kullum haka. An gane? To malamai suka ce dukkan abin da yake da alaka da mutum in dai ka san idan ka yi magana zai ji ba daɗi, in kai magana zai ji ba daɗi, to yin magana a bayan shi nawawi yake cewa sunan shi kayi giba. Sannan giban nan tana zuwa da lafazi, tana zuwa da ishara. Ba dole bane sai idan na yi magana akan Muhammadu baya nan inda ya ji zai ji ba daɗi sannan na yi giba. Ana yin giba da ishara. Kawai ni da Muhammadu mun sani cewa Muhammadu ya labari, shi ya gane maganan Baba Salihu nake yi, giba muka yi. Ba mu kira suna ba, kawai sai na ce ya labari, sai ce ba labari fa. To mun yi, in ya fahimci me nake nufi giba ne. Kuma in yanzu mutum zai zo wucewa kawai sai na ma wani siginar da na masa, wane ya fahimci ai na nuna wani alama ne na wane yana sauri, ko tafiyar wane na ɗingishi, ko tafiyar wane ya tura ciki, ko tafiyar wane kaza. Inda a ce mutumin zai fahimci haka zai ji ba daɗi, to wannan siginan da na wane mun yi giba ne. Ya fice fa, kawai muna zaune sai na Usman haka na taɓa shi, ina taɓa shi kawai sai ɗauke hannuna, sai ɗaga kai ya kalli wani, ya gane me nake nufi. In dai har inda ya zuwa na zai juyo ya gan mu zai ji ba daɗi, ina taɓawa ne don ya gan shi, inda zai juyo ya gan mu ba zai ji daɗi ba, giba muka yi. An gane? Sannan malamai suka ce akwai kuma giba da take zuwa fa da a dunkule, amma ana iya fahimta. Mutum ne zai ce kai ai akwai gidan da ya fi kowane gida a unguwannin tarbiyya. Kun gane karatun? Kawai ina faɗan haka sai aka yi dariya, kenan me nake nufi? An gane gidan da nake faɗa, kuma wannan abin da na faɗa inda za su ji ba za su ji daɗi ba. Dukkanmu da inda ku da muka yi dariyan duk mun yi giba. Kai da kai dariyan da na faɗa kai ma kana ciki. Kana nufin matsalan akan mutum ɗaya za ta tsaya? Ba ka yi dariya ba? Inna kullum fiha. Dukkan muna ciki. An gane? To amma malamai suka ce idan har abin da aka yi babu wani makasudi, kuma babu wani abin da wani zai fahimta, suka ce to yanzu wannan bai zan giba ba. Yanzu kawai haka kawai sai na ce malaha ya labari, sai ce aka ɗauka ba wani labari, ba wani abu da muka sa a ranmu, ba wani da muka fata da wannan, shikenan magana ta ƙare. Innamal a'malu niyyar mu bata je kan kowa ba mu da wani manufa kuma akan komai, suka ce shikenan. Sannan malamai suna cewa akwai abin da mutum zai yi ya zama inda a ce abin kanshi zai dawo, da sai ya fi wal'alla wanda yake ma shiga tashin hankali. Misali, yanzu a zaman mu a nan babu wani mutumin da ba yi da wani aibi tare da shi, babu. Amma ban sani ba. Wani zai iya bugan kirji ya ce shi bai da aibu ai. Ko a babin halittarsa, ko a babin ɗabi'unsa, ko a babin halayensa, ko a babin kaza, ko a babin kaza, ba za a rasa ba ai. Babu ba? Idan dai kana da aibi, ka yadda, kuma ba ka so a bayan idanka wani ya ambaci wannan aibin naka ma wani, ba za ka ji daɗi ba, to ka kiyaye aibin wani, kai ma don Allah ya sitirta naka. Akwai abin da mutum yana yi a fahimtarsa shine tsarinsa, amma wani sai na ganin haka din ba daidai bane, shi kuma nashi har ga Allah iya abin da ya fahimta kenan. Yanzu bari ba ku misali, akan samu maza masu auna mata abinci, haka ne? Ɗaba'an ana samu. Akwai namiji mai auna mace abinci, idan zai fita kasuwa zai auna mata, misali shaka ɗaya yake dafa a gidan, zai auna mata shinkafa kofi 3, wake kofi 1, ya irga mata magi, ya tsiyaya mata mai a indagi, ya bata duk abin da za ta yi, sai ya kulle ɗaki ta da kullun shi kasuwa. Abincin yana ɗaki sa, wannan kuma ai kowa ma ya san shi ai. Yanzu idan ka fahimci ta mata,
wannan abin su matan gani suke a yi kaskanci ne, kashi ne. Idan da yanzu iya lissafin gidan sha kaɗai ita ɗaya da yaranta 5 yaranta 6, inda yanzu za ta yi baƙi mutum 4 ya za ta yi da su? Kun gane karatun? Yanzu za su iya zama ta zuba abincin ya yi kaɗan idan ba ta da kunna za ta ƙara, su zauna suna maganan mijin. Wallahi sai kun yi haƙuri fa abincin gidan namu kun san mutumin haka yake, wallahi aunawa yake, kun ga abincin gashi ta windo amma kwalilan mu ya kulle ya tafi da makullinsa. Za su yi maganarsa, inda a kunnen shi zai ji ai ba zai ji daɗi ba, amma yayi ko bai ba yayi. Ɗabi'a shi ko ɗabi'arsa. Idan wala Allah ya zika tambayi mijin zai iya gaya maka wani abin da zaka ce yana da hujjari, mai yiwa a farko ba haka yake ba. Kun gane karatun? Mai yiwa da farko ba haka yake ba. In ya bar musu abinci su samu sun dafa shakaɗe 4 ma, an ci na ci, an bayan na bayarwa, an zubar sauran a makwarayi. Wata mace ɗaya ta ɗauki almajirai 5, me za su yi mata? Wanke-wanke, shara, ruwan wanke-wanke duk almajiri ɗaya ba zai yi ba, za ta ɗauki almajirai 5 don mugunta. Wata kuma ba za ta fara wannan halin ba sai ka ƙara mata kishiya. Za ta ce, oh kana da kuɗin yin aure? Ba maganin maneji, ba maneji ba ne, mugunta ne watan, wallahi mugunta ne. Wani triggering ɗin shi aka je fara wannan. To malamai suna cewa duk abin da kaga wani lokaci mutum na yi ake ganin shi aibi, ake ganin shi illa, inda zaka ji uzurinsa zaka ce ashe yayi hakuri ma yayi kokari. To kowane mutum da ka san a rayuwa ubangiji ya hada shi da wata aibi, wani illa wadda in a ce da yanzu a faɗa a gaban shi ba zai ji daɗi ba. An gane karatun? Sannan malamai suna cewa kuma yana iya yiwuwa fa ba sai na faɗa ba, ba sai na yi alama, ba sai na ishara ba, ko rubuta abu nayi a wannan rubutun da nayi nan ba wannan ina magana akan wannan ne, inda zai ga rubutun ba zai ji daɗi ba, nayi giba. Idan yanzu kuna chatting da wani a WhatsApp sai kuka yi magana da shi, ai ya zo gari mutumin naka, wallahi da ya zo gari ma abin mamaki, ga gidan uwar shi da uban shi bai je kama hotel a hotel ya kwana, ko ya rina gidan iyana shi, ka san mutumin wani ya je Abuja ya dan samu kuɗi, gani ke ba zai kwana a gidansu ba. Ba ga na faruwa ba? Kun yi chatting da kai da shi WhatsApp, Instagram, wane ne, Facebook Messenger, giba kuka yi. Inda yanzu mistakenly zai dauki wayar ka ya gani, zai ji daɗi? Ba za ka san me ya hana mutum kwana a gidan iyayensa ba. Ba ana yi ba ga mutum ya zo gari amma ya kama hotel, ga gidan baban shi da mamar shi bai kwana ba amma ya je ya kama hotel. Ba yana faruwa ba? Wani kai baka san me yasa ya je hotel din ya kwana ba. Inda wal Allah zai maka bayani zaka ce fa ashe kwanan shi a gida din bai kamata ba. Ga daki a gidansa, dakin wani, wani saboda ya dan samu daula kaɗan, Allah ya dan buɗa mishi, ya dan samu wadata, ya gyara uwa da uba gidan, ya gyara komai. A inda ya saba kwana nan babu wuta ballantana ya sa AC, ya saba kwana AC, in ba AC ba zai iya bacci ba, ya je biya kuɗin shi mana, ya kwana inda zai yi bacci. Nan ya kwana sai dai a sa AC, a yaushe za a fasa a sa AC na wuta da za a samar AC. Can kuma kuɗin shi ne 30,000, 40,000, 50 zai kwana da AC. Yanzu da kwana bai bacci ba, da ya je kwana na bacci, kai wanne zaka ce shi ya je kwana na yi? Ya je kwana na bacci fi sabilillahi fa. Amma wani sai ya ga an zage shi, wani kuma zai je kwana tun ba ishi bane, amma bai zo gidansa ba sai karfe 10 ko 11 ya ce ka dube shi fa. Yanzu 11 zo gaishe da iyayensa. Wani in iyaye sun dafa abinci ba zai iya ci ba, zai je restaurant ya ci abinci, a soke shi don wannan. Ba ne tuwon iyayen yayi ba wala Allah fa. Akwai wani abin da yasa baya ci. Misali baka sani kuna da BP ne, gidansu duk lafiya ne suna amfani da gishiri, in ya ci gishiri sai asibiti. Sai ya ce mama ku ci abinci karki mu wahala biyu, ki ci naki. Kun ga karatu? Misali nake bayarwa. Amma abincin restaurant ba ana saisaita kuma saboda an san mutane da suna zuwa ba, yaji da daidai, gishiri daidai, kaza daidai, saboda an san mutane different people are coming. Shi yasa malamai suna cewa ana so kullum ko da rubutu kai, in dai ka san inda mutumin zai gani, giba kai, abin da zai ji ba daɗi, to kai giba. Texting kai in har da zai ga chatting din, hankalin shi zai tashi, giba kai. Kuma na ganewa? Ko shawara ka bayar fa, ko a babin shawara ne, in dai har kai da niyyar ifsad da nufin ka ɓata abu, kai giba kawai. Allah ya sa mu gane. Sannan malamai suka ce idan har mutum ya ambaci jama'a da aibi ɗaya, a ciki bai ware ba,
duk jama'an idan suka ji abin zai musu ciwo to yayi giba. Mutum ne ya ce ka ga barbaran mutum misali ma da yana na ga ɗauko kai misali musa amin a uzuri misali nake bayarwa barin yi da yaren mutum ne sai ya ce ka ga fulatanin mutum gidadawa ne, cewa da ka yanzu fulani gidadawa ne ba gidazai ne, yi faɗin wannan da ka ware ƙabila ɗaya, inda yanzu dukkanmu a nan fulani ne za mu ji wannan magana za ta mana daɗi? Wannan abin da kai kayi gibar mu. Kuna magana kai da barbare dan uwanka ko bahaushe da barbare sai cin fulani ai fulani gidadawa ne ai, to yanzu wayannan ƙabilar gaba ɗaya kayi gibar su, suna da haƙƙi akan ka gobe kiyama. Allah zai muku check and balance sosai fa, ka ɗauka take it from me, kar ka ɗauke shi da wasa. Duk inda ka kalli ƙabila malamai suka ce ka ware ta da aibi, ka ware ƙabila ka kira sunanta ka ware ta da aibi, duk ƙabilar yanzu inda za ta ji zai mata ciwo ba to kai gibarta. Akwai halin da misali ake yawan faɗin bare da shi, misali ba faɗa zan yi ba fa mala ya koyi ba faɗa ma zan yi ba, misali akwai halin da ake faɗin bare da shi misali ba, amma yanzu duk barbare dan Allah idan ni da Malam Usman Hausawa ne muke hiran nan sai muka faɗa yanzu sai Musa ya ji ko Malam ya ji ai zai ji abin ba daɗi a ransa ko faɗin wannan mun yi gibar su. Me ya kamace ka kai shiru tunda kai ma amma ba za ka ji kowace yana da nata illar. A ce kabila kaza ai ba sa ba da aure sai ma yaran su kai, yaran suke ba aure, in ba yaran su ba sa ba wa kowa aure. In yanzu dan kabilar ya ji anan ba zai ji ciwon abin ba, zai ji ciwon abin ko da kuwa hakan ne, muƙaddara hakan ne. Akwai yaran da yanzu dukkan mu anan mun san yaran in particular, mun san yaran in particular, wallahi tallahi kaga sun ba wani wadda ba yaran su ba ya kai, wannan a addu'arsa ta kiyamar ina gaba ya bacci. In yarinya mai shekara 20 za ta kawo miji yaran da ba yaran su ba sun kwammace ne ta kai 40 sanar su sami yaran su bawa. Duk mun san kabilar anan ai, haka ne ba? To amma yanzu misali ɗabi'a su ce, halin su ne, amma in ka faɗa yanzu in akwai ɗan kabilar anan sai ya ji abin ya so sa masa rai. To a lokacin da muke wannan maganar baya sai muka ce kabilar suwa ne ai kar ma ka nemi kanwarsa saboda kaga suna su tsarin ga yadda yake, wallahi ba sa bayarwa, kuma shi yayan ya sani ba sa bayarwan, ya sani. Amma inda yanzu magana za ta je kunnen shi ya ji zai ce haka ne ba ma bayarwa, mu haka tsarin mu yake, mun fi so mu ya junan mu aure kayan mu, gaskiya ba ma bayarwa. Amma zai ji ba daɗi yayi, ko da is their habit zai ji ba daɗi yayi, to giba ta zo. Na'am? Bahira? Haka mata lokacin da muke karatun giba suka ce mun to malam in ba za a yi in babu wa'annan maganganu to in muka zauna me zamu faɗa? Na je ku ta salatin annabi. Malam dadi, ta salatin annabi wallahi. To ai wai di hiran an datse komai an ce ba za a faɗa ba kenan. Dan dole in za ka yi magana sai irin wannan abin ya zo. To me amfanin kasratul kalam din? Ai shi yawan maganan ma shari'a ba ta san shi sai yin abin da ya zama dole. Sannan malamai suna cewa ana so mutumin da idan amma ka zo za ka yi akwai lokacin da za ka nufaci magana a kan mutum, za ka faɗa ne saboda wani abu da kake so ka ceto rayuwa. Wani ne ya zo yake neman wata yarinya, amma mun sani dukkanmu ba mutumin kwarai ba ne, kowa ya sani. Yanzu sai ka samu wanta, sai ka ce mashi wane ban san ko ka samu labarin wane ya fara magana da 'yar uwarka ba. Na sani tabbas, na ji labarin a gida. Sai ka ce to gaskiya tsakani da Allah ba mutumin kwarai ba ne, ka ji ɗabi'arsa, ka ji ɗabi'arsa, ka ji ɗabi'arsa. Inda yanzu shi saurayin zai ji daɗi? To idan har ɗabi'arsa ne yanzu so kake ka ceto 'yar mutane ka ta halaka. A nan malamai suka ce ba giba kai ba, duk da haka fa malamai suka ce zuciyarka ce za ta bambance giba ne ko ba giba ba.
in ka zo da nufin halinsa ne amma ka ɓata shi ba don ceto yarinyar bane matsalarka, target ɗinka shine giba ta zo. Idan target ɗinka yarinyar ne, giba ba ta zo ba. Target ɗinka a ceto yarinyar, yanzu kai waye a gabanka? To yanzu ya free. In target ɗinka shi ɗin ne kake so a kalle shi da wannan, ko kuma shi ne matsalarka, giba ta ƙara zuwa. Hakan nan malamai suka ce idan mutum ya zo yake yana tambayan ka zai yi aure, ya ce da Allah kai dan anguwanan ne kuma an bani lambar ka, ko an ce in zo wajen ka za ka gaya min amana. Akwai wata yarinya ce kaji an ce min tana anguwan nan, ya kake ganin a halinta ɗabi'unta Allah ka gaya min. A nan babu maganar rufa-rufa, sai ka ce masa halinta to gaskiya ga magana aure ba a ƙarya a ciki. Yarinyar nan tana da hali kaza, tana da hali kaza, tana ɗabi'a kaza, tana ɗabi'a kaza, tana ɗabi'a kaza. Ka gaya mar gaskiya, kuma yanzu gaskiya yanzu da ni ban san ta tuba ba, a sani na ban san ko ta tuba ba. Da haka idan har kana ga hakan za ka yi ɗauka wa Allah sai dai ka ta shiryu, babu komai, Allah ya bada sa'a. In yanzu za ta ji daɗi, to ba giba bane, saboda kar ya je ya fada wrong hand. Kun ga wannan binciken da ake yi, wallahi azim addini ne. Bari ba ku labarin wani case da nayi. Wani yana neman wata yarinya, suna chatting over, suna waya sosai, suna chatting sosai. A hira haka ta ƙi gaya mishi exact gidansu, amma dai ta gaya mishi tana gari kaza, anguwa kaza. Ka ji lucky enough, bawan Allah ya taho garin, ya zo yana tambaya sai nuna wani hotonta, sai ya ce masa a wannan ce ana santa sosai ma kuwa, ce ai ga gidansa a bayan nan, yar uwar wane ce na santa. Sai ya ce ai dala to malam me ka sani kan halayenta, saboda na gani kaman kai kana da kamala, ina so in aure ta ne. Wallahi tallahi matar aure ce. For complete years kai suna soyayya, ni ne case din, kar ma kai shi da nisa. Shi yaron ni ya kira yake tambaya na yanzu abin da yayi nan me ya zai yi da Allah, ya zai yi da Allah. Matar aure ce malam dadi, matar aure ce. Yanzu shi wanda aka tambaya ya yi shiru, ya faɗa ko kare faɗa? In ya faɗa za ka ce ya yi giba? Yawwa, yadda ya so ta bawan Allah da aka faɗa sai da ya zauna. Lokacin sanyi ne sai da ya kunce botal ɗinsa, ya so ta na masifa matuƙa fa. Ya ce marar da abin faru bai bacci ba. Irin wannan abin idan ya zama akwai ceton rayuwa a ciki, malamai suna cewa nan ba giba ba ne, dole ka faɗa saboda ceto rayuwar mutum ne da kuma hana mutum faɗawa barna. Za ka je ka ceto rayuwa in dai a ciki akwai halakar da rayuwa, ai wajibinka ne ma. Maganan ka yi shiru cewa ba a tambaye ka ba, kai ma mai laifi ne. Imana wa ta'awunu 'alal birri wa la ta'awunu 'alal ithmi. Shirunka ai yanzu taimake ni akan barna ta faru ne ai. Shirunka barna taimake ki ne ai. Sannan malamai suka ce akwai bambanci tsakanin giba da nasiha. Zai yiwu ka zo kana mutum nasiha kan wani ya kula, shi wani naga kwana biyu ka fara mu'amala da wani, to amma ban san me ne kuke kullawa ba, kai dai ban san ka ɗabi'u irin nashi ba. Tsakani da Allah, wannan bawan Allah kaji inda yake, kaji yadda yake, kaji yadda yake yi, ka kula. Yanzu wannan me kake mishi? Nasiha, ba labarin wancan kake ba shi ba. Malamai suka ce idan ta fuskan nasiha ne, ai ba zai yi ka zo ka ce mutum wani ka fita a harkar wani na kun fara abokantaka da shi, to kai ta kantsan. Zai ce me dalili? In ka san dalili ka faɗa masa daidai da jin tsame rayuwar shi daga halaka ne. A wannan bayanan malamai suka ce ko da an yaji ba zai ji daɗi ba, kai kawo wani nasiha idan kar ya halaka. Shi daban, nasiha daban, ɓata mutum kuma daban. A sannan idan har malamai suka ce mutum ya zo zai yi magana game da mutum, sai ya zan shi wadda kake masa maganar, kake magana a kan shi kai, wadda kake kai magana a kan shi a babin gibar,
na zo na zauna sai na ɓata wani na ɓata shi na yi gibarsa, me zan yi in tuba ubangiji ya fi mu, me zan yi? Malamai suka ce in yana raye, shi wadda ka yi batan yana raye, to kesin ka zama biyu. Na farko shine inda ka je ka faɗi ababai a kansa marasa kyau, za ka je ka bi duk ka wanke shi, ko da kuwa ɗabi'un nasa ne, halayensa ne. A da ko ba a ce ƙarya za ka yi ba, ɗan sigari ne, ka ce ɗan sigari ne, haka ne ba? To yanzu kuma ba a ce ka zo ka ce ba ɗan sigari ba ne, yanzu kuma ƙarya ka yi ai. Sai ka ce jama'a kwanakin baya na zo na yi magana akan wane na faɗi halayensa, gaskiya a halayen da na faɗan nan da Allah ku yi min alfarma, na ji na yi tunani na ga abin nan da na faɗa kan shi ba su dace ba, don Allah kar wani ya kalle shi da wannan abin. A yi haƙuri, baki na ne ya yi kubuta, kuma sannan na faɗa abubuwa da gaskiya bai dace a ce na faɗe su a kalle shi da shi ba gaskiya. A wasu abubuwan ma gaskiya kawai dai sharrin shi ɗin ne sa na farfaɗa. Amma in ka ce ba ya yi, ai ka yi ƙarya. In yana raye kuma akwai haƙƙi na biyu, sai ka je wajen shi ka nemi maka afuwa. Kai ka san akwai kisa kanmu? Akwai komai wallahi. Ba komai a ina? Wallahi akwai komai. Na'am? Na'am? To shine malamai suka ce idan har a ciki akwai hatsari ko ya mutu ko kuma ka neme shi ba za ka same shi ba, to anan suka ce za ka nemi gafarar ubangiji ne. Idan aka je lahira, Allah maɗaukin sarki zai warware matsala tsakaninka da shi. Idan har aka je lahira, Allah maɗaukin sarki a madadin ladanka da za a ɗauka a bashi na kaci namarsa, Allah sarki sai ya ɗauki gwaggwaɓar lada sai ya bashi a madadin abin da kai shi ganin kafiri a wajen Allah. Amma idan aka je lahira ba a yi wannan check and balance ɗin tun a duniya ba, baka tuba ba, to idan aka je lahira za a ɗebi wal Allah ladanka na azumin shekara 10 da kai a Maiduguri a degree 40 wani abin nan a bashi. A guda ɗayan da kai ba ka da azumi kenan ba? Kana da azumi? Ba ka da azumi yayi? Ba mu da shi? Oh, in ka ce dubban mu da azumi anan ma ai ba ƙarya kai ba yi. Ko miji da mata za su yi rai sun ka labarin wani abin da inda zai ji ba zai ji daɗi ba. Ko miji da mata, shi yasa kake ganin ya rabbal alamin can kuma kai shiru mana. Dan siyasa a wannan harkar, ai idan babu irin wa'annan masu zuwa su bata wasu a gaban su ma ba siyasar ake yi ba. An gane? A sannan akwai inda kuma ba a yin giba. Da abin da zaka faɗa shi game da mutum akan shi ne right, shi kake faɗa kai tsaye, ba giba bane. La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim. Mutum ne ya zalunce ka, ka je gaban alƙali ka faɗi irin zaluncin da ya maka, ai in ya ji ba zai jaɗi ba ko? Wannan kuma ba maganan giba, hakkinka ne. A babin hakki daidai ne, hakkinka ne ka je kana bayani akan hakkinka, a kwata maka hakkinka. Malamai suka ce shi ba giba bane in dai an zalunce ka. Na'am? Mun gane? Mutum ne yawa yarinya faɗe, ‘yar uwarka, sai ka je kana alƙali bayani, alƙali kaji yadda abin ya kasance. Amma shi yanzu ka zo kana wannan bayanin, ko kuma yarinya aka mata faɗe, sai take alƙali bayanin yadda aka mata faɗen, ko yaro ƙarami aka masa faɗe, ka je ana bayanin yadda aka yi yaron faɗe, ko yana bayani, wannan babu komai ai, saboda an zalunce shi. Ya bayyana yadda aka zalunce shi, dole ne alƙali ya san me zai yi. Idan kawai ya ce alƙali ya ci zarafi na, alƙali to shikenan kuma shi bulala 5 ya ci zarafinsa, alƙali bai gane me kake faɗa ba, ai kai ne baka yi bayani ba. Allah ya ce a irin nan in an zalunce ka, Allah ya ce ka yi magana ƙarra. Alƙali zai tambaye ka ma ta yaya maka, ta kaza, ta yaya yi ma yarinya, duk ku yi bayani ku faɗa. Ya daɗe bai ji zafi a ransa ba, ai zalunci yayi. Allah ya ce anan kuma babu wani giba a faɗa. An gane?
hadisi 733 حدثنا مسدد قال حدثنا فضيل بن إياد فضيل بن إياد wannan mutumin a cikin tarihin rayuwarsa akwai abin daukan izina asalinsa dan fashi ne dan fashi da makami fa haka ya rayu bai da aiki sai fashi da makami abu na biyu kuma shine di yarinyar da ya ga ta masa a daren sai mata fadi inda ya ga yarinya ta masa bai da aure bai da mata babu abin da ya sha masa kai kuma a hanya idan an san ranar zai fito operation ba wanda ya ba hanyar to sai ka san idan ubangiji ya shiryar da bawa dai Allah zai shiryar da kai wata rana ya ga wata yarinya sai ya ce a yau sai ya mata fadi gidan su yarinyar sai zama bai da access da zai iya zuwa gidan sai ya tsallake wani gida kame je gidan su yarinyar kuma gashi da taking risks wani abu mai suna tsoro shi bai san shi ba rayuwarsa da daddare tsakar dare ya hau katangar gidan farko kame je gida na biyu yana tafiya kan katangar sai ya ji wani mutumi a cikin gidan yana qiyamul layl yana kan ta da suratul hadid alam ya'ani lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wama nazala min alhaq shin wai lokaci bai yi ga masu imani bane zuciyarsu ta raurawa ta girgiza saboda tsoron Allah yana kan kasan yana tafiya ya ji mutumin na qiyamul yana karanta suratul hadid yace ana ya rabbi yace ya rabbi kad ana yace ya ubangiji na wallahi lokaci yayi da ya kamata in tsorace ka ya Allah lokaci yayi wannan ayar kawai a sakan ɗaya ta buga mai zuciyarsa yace sai na dawo da baya ai kaga idan wanda zai ce bari ya gama ne sai tuba ya dawo da baya da ya sauko kuma a hanyar shi na komawa inda yake zama sai ya bi ta wani kango ya je samu wasu matafiya sun yada zango a kangon ba san shi ba su sun yi tsammani shi ma matafi ne irin su yake neman mafaka gari ya waye ya ƙara tafiya suka wasa mara bai samu waje zauna sai ya ji wasu na cewa wasu to yanzu ku ba za ku dan rage da tafiyar dare ba sai kun jira gari yawa suka ce to kuma hana ku tafiya yanzu ba ku tafi ba ku rage tafiyar ba sai suka ce to mu abin da ya tafiya shine muna zargin yau Fudail ibn Iyad zai fito ya tar hanya shi yasa muka ce bari in gari ya waye kafin ya gama operation ya bar wajen sai mu wuce sai suka ce abin da ya hana ku cewa mu shi ana mu cewa gasha zaune a lokacin yace yanzu ni ne bayan Allah suna ƙoƙarin neman abin da za su ci suna da uzurruka a gabansu sanadiyya ta ni kaɗai na hana bayan Allah abin da ya dace da yin abin da ya dace ma rayuwarsu ya ce ya Allah a daidai kamun wa'azi guda biyu Allah ka ƙara shaidawa na daina ba zan ƙara ba anan ma ya ƙara tuba daga nan ya ce to yanzu kuma abin da ya kamata ya shi ne yadda na ɗau lokaci ina ɓata rayuwa ta wajen fashi da makami da faɗe ma yara babu abin na sani sai sabon Allah ya ce ya kamata kuma in gyara rayuwata yadda na yi ɓarnan nake a baya to na yi masu kyau kuma a gaba da rayuwata daga nan ne Fudail ibn Iyad ya tuba ya zama mutumin kirki ya fara karatun addini ba ji ba gani sai da aka wayi gari manyan malamai kamar su Ibrahim ibn Ash'as suna cewa wannan Ibrahim ibn Ash'as ba wato khadimin sa ne mai masa aikace gida aka ce wasu me zaka iya faɗa game da Fudail bayan ya gyaru yace farko lokacin da ya niyyar zai tuba ya bar inda yake rayuwa ne ka san dan adam yana so ya tuba daga laifi to ya bar inda yake sabo in ba haka ba mutum ne yace yanzu ya daina shan sigari amma kullum yana majalisar shan sigari sai ya koma ruwa ya bar wajen yace Allah na maka alƙawari yanzu zan makwabcin haramin ka ya koma garin Makka da zama ya koma garin Makka ne yake rayuwa da kuma yana sarkas ne ya koma garin Makka da zama 247 yace sai zama zuciyarsa babu wadda ta sa ta cika da shi sai Allah madaukakin sarki sannan idan kana so kaga ya fara kuka hankalin shi ya tashi yace ka fara karatun Qur'ani yanzu koda idza ja'a zaka karanta nasrullahi sai yayi kuka
saboda shi kowace aya Qur'ani in ana karantawa yana tano ma'ana ta kawai sai ya fashe da kuka. Isa ibn Ibrahim al-Tabari yace ban taba ganin mutumin da yake wa bayin Allah gaba ɗaya fatan samun rahamar Allah shi kuma yake ji wa kanshi tsoron ba zai samu rahamar ba sai Fudail ibn Iyad. In ana magana sai ce muna fatan mu dai dukkan bayi su kan suna da insha Allah muna da garantin za su samu aljanna, mu kuma muna ta aiki tukuru muka yi sa'a ko Allah zai ba mu aljanna, muna dai fata mu a wajen Allah. Haka ya rayu tun da ya bar wannan ta'asar. Ya ce a rayuwar shi bai ƙara yin ƙarya ba, yana magana ya ƙarya bai ƙara yin ƙarya ba. Sannan wanda daga cikin magabata ya ce idan kana so ka ga mutumin da kana ganin shi zai cika ma ido saboda kwarjini, ya ce ga Imam Malik ibn Anas. Ya ce idan kuma kana so ga mutumin da ganinsa kawai zai fitar ma da duniya a rayuwarka, kana ganin shi kawai ganin shi zai ƙara maka imani duniya ta bar ranka, ya ce ka ga Fudail kawai. Shi ganin shi kaɗai ma wa'azi ne, bai ce ma uffan ba, bai ce maka ƙala ba, kawai yanayin ganinsa da yanayin tawali'unsa da tsoron Allahnsa da ƙanƙan ɗin shi da kullum idan shi cike yake da hawaye kamar zai yi kuka, kawai kana ganin shi zai tuna maka Allah, kawai imanin ka ya karu. Ibn Mubarak an tambaye shi cewa wai a ganin ka kai duniya kamar yanzu a duk duniya wa yafi kowa, yace a duniya ni ban san mutumin da nake ganin kamar yafi kowa irin Fudail ibn Iyad. Sai da aka waye gari a lokacin sa Harun Rashid yace a malamai ban taba ganin malamin da yafi kowa tsoron Allah, ilimin sa ya albarka yafi kowa a tarihin lokacin da yake rayuwa irin Fudail ba. Sai da aka waye gari duk duniya labarin shi kadai yake kamar shi kadai ne malami. Ya rasu a garin Makka shekara ta 187. Kaga daga farko ya fara a mutumin banza ya kare a mutumin kirki. Da haka idan bawa ubangiji ya so ya shiri bawa, kawai dan wani abu ne zai gifta, wallahi shikenan ga bawan ya shiri. Kawai dan wani abu ne Allah zai kawo ya gifta, kawai shikenan sai ga ba wannan ya zama sanadiyar shiriwa, ba zai ƙara yin abun ba. Bai zo karatu bai, jiya wani yake ban labari jiya ya ce min wani dan uwan shi lalatacce na ƙarshe, shine shaye-shaye, shine kaza ya fi shekara 50 har yanzu bai gyaru ba. Kawai kwana ɗaya da kani jiya wani ke ban labari baka nan ko dare ɗaya daga ni sai shine dare ɗaya kawai sai wani abokin shi a satin nan fa, kawai sai wani abokin shi ya ce yanzu kai da girman ka da ɗanka ya zama saurayi da ‘yarka ta zama budurwa, kai baka jin kunya ‘ya'yanka ana aibata su da abin da kake? Ya ce kuma fa haka ne ko? Shi kenan shirya ta zo. Wannan wa'azin an masa da yawa a baya, amma da aka alaƙanta abin da ‘ya'yansa da Allah ya kawo gyaran, shi kenan gyara ya zo. To idan ubangiji ya so ya gyara bawa, wani abu ne zai gifta, shi kenan wallahi sai ga bawa ya gyaru. Wani nashi ne zai mutu, wani kuma mutuwa za a gaban shi ya ga abin da ake yi lokacin mutuwa. Allah, wani jinya zai sai ga ya gyaru, wani kaza zai sai, wani kuma da kuɗi Allah yake bashi zama dan iska, daga Allah ya kwace kuɗin shi kenan. Sai ya ce bari ya gyaru, ko Allah zai kawo kuɗin, ko Allah zai dawo da kuɗin. Kun gane karatun? Shi yanzu talaucin ba ya zama alkhairi ba? Wani kuma yana dan iska a lokacin baya kuɗi, daga ya samu kuɗi sai ya ce bai kamata Allah ya bani kuɗin tsaye na mai butulci ba, na daina, sai ya gyaru. Amma yan kaɗan ne. Wanda sadiyan da bai da kirki ya samu kuɗi ya zama mai kirki, yan kaɗan ne. Amma wanda kuma mutumin lafiyayye ne ya samu kuɗi ya lalace, su suka fi yawa ai. Hadisin ƙarshe حديث 734 حدثنا عبد الله بن صالح حدثني معاوية بن صالح عن كثير بن الحارث عن القاسم بن عبد الرحمن الشامي سمعت ابن أم عبد الله بن مسعود كان يقول من اكتب عنده مؤمن لما مسعود yace duk wanda aka ci naman wani mumini a gabansa fa nasarahu sai yace wani haba me haka yanzu ka zo kana magana akan wani inda yana ai ba zai ja'i ba, kuma inda zai ji da Allah ka bari ka daina, sai yace wallahi kai na bari. Mutum yana gibar wani sai ka hana shi ya bari, jazahullahu biya khairan fi dunya wal akhirah, Allah sai ya ce wani
na saka ma da alheri a duniya zan saka ma da alheri a lahira sanadiyan ka tare cin mutunci ga wani wa man tiba indahu mu'min duk wanda aka zauna ana sukan mumini ko ana cina mumini a gabansa falam yansuruhu bai taimaki wannan muminin ba ya shiru ya bada kunni na taji ko da bai ce komai ba jazahu Allahu biya fi dunya wal akhirati sharra a duniya da lahira Allah zai saka ma kai din da kai shiru da sharri ba kai magana ba kai shiru ba ka ji ba kai ma matsala ta same ka wa maltaqama ahadul luqmatan sharran min iktiyabin mu'minin dan mas'ud yace dan adam bai taba sa loma a bakinsa mafi sharri ba sama da mutum ya sa maganan wani a bakinsa yana yi wadda inda wannan zai ji ba zai ji daɗi ba wannan loma ta fi kowace loma sharri wannan magana ta fi ma komai masifa a rayuwarka in qala fihi ma ya'lamu faqad tabahu yace in har abin da ka faɗa akan mutumi inda zai ji daɗi ba inda abin da ka faɗan akwai haka ne yana yi ka masa giba amma in ya ji daɗi to kai gibarsa wa in qala fihi ma la ya'lamu in kuma abin da ka faɗa akan shi babu a tare da shi faqad bahatahu ka masa kage laifin kage kuma yafi laifin ma gibar muni a wajen Allah to Allah ka yafi mana Allah ka tsare mu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim